sorry ass DJ. Na farko za ka shiga wannan application mai suna Bifonki. In ka shiga wannan application mai suna Bifonki, sannan in ya buɗe ma kamar haka, abin bari mu jira mu gani ya buɗe. Yawwa za ga buɗe ma kamar haka. Wannan photo editor, wannan photo editor shi za ka yi editing ɗin photo ne, kamar ka ƙara haske ko kai wasu abubuwa daban. Shi kuma wannan color maker za ka iya haɗa photo kamar guda 4 ko guda 3 haka, duka in ka haɗa su duka sai ka yi. Yanzu bari mu gwada wannan photo editor ku gani. Yanzu in ka buɗe photo editor, wannan already mun riga mun ɗauko wannan photon kenan. To amma abin da za ka yi da farko sai ka duba nan, gashi wannan icon wannan na saman nan, in ka taba haka zai kawo ka kan gallery naka. Bari mu gani. Yawa kun ga nan shine kan gallery ya kawo. Yawwa yanzu ga hotuna haka. Yanzu bari mu dauki wani hoto guda ɗaya kun yi ku gani. Yawwa yanzu kamar wannan foton muka bude shi nan, ka taba nan zai bude ma crop. Gashi wannan na farko, in ka shiga crop zaka rage size din foton. Yanzu in kai haka ka rage iya size din da kake so. Yanzu bari mu yi haka, kun ga size din foton ya ragu. To nan straighten, ko da kuma a ce foton ya kwanta haka, foton in ya kwanta yaya wani karkacewa, to zaka iya saita shi haka ko kuma ka tsaye da shi haka. To iya da yanda kake bukata. In ka bar shi kaga haka. Nan rotate, zaka iya juya hoto ya juya wani gefe daban ko kuma ya juya. To nan haka beautifying, wannan beautifying din anan ne zaka yi editing din hoto. Kaga daga dora shi kawai za ku ga kalan ya canja. Kun ga koma kaman American color haka, ko kuma kaman wani dai color haka dai, kaman irin wanda yake London din nan. Gashi kaga inda ya koma kala. Bari mu sashi. To yanzu nan brightness, nan wajen ƙara haske ne in za mu ƙara a foton, ko kuma wannan shi ma haka. Duka wannan ƙara haske na cikin foto, wannan kuma ƙara haske irin na waje, abin da yake waje kenan. Wannan kuma fill in light, shi ma ana amfani da shi. Yanzu in nayi haka na ƙara fill in light, za ku ga ya fito da asalin foton gaba. Yanzu kaman haka akai haka fill in light, yanzu foton ba ya ƙara fitowa ba. Kun ga ya ƙara fitowa wani mai kyau haka. Gashi to haka. To dan dai duka ga sauran abubuwan dai duka, amma yawanci mun fi amfani da wannan beautifying din sai da wannan fill in light din. To haka nan in ka zo nan gashi ga touch off, ko sa wani jambaki ko kuma wani kala da duka dai editing da haka. Wannan kuma gashi effect, nan shi ma in ka je zaka samu kala-kalan foto. In ka shiga gashi kala-kala sai wanda ka zaba. Yanzu kun ga mun sa wannan kala. To duka dai gashi kamar haka. To in ka zo nan haka ga frames. A nan frames din nan zaka samu ka sa wani design a ƙarshen foton haka. Wani dai gashi nan kala-kala sai wanda ka zaba. Nan text in zaka rubutu akan foton, shi ma dai gashi. Yanzu bari mu muku wani rubutu ku gani. Kuna gani ba? Yawwa yanzu ba gashi ba, hello world. Wannan rubutun hello world din gashi. Yanzu nan in zaka canza kalan shi, in ka zo nan wannan abu nan din color, kaga sai kalar rubutun da kake so nan ka sa duka. Ga asalin kaloli anan duka
sai wanda ka sa. Bari mu bar shi a wannan kala, sai mu yi haka. Yanzu in muka zo nan font style ɗin rubutun da kake so ga su nan kala kala ga su nan sai wanda ka zaɓa duka complete. Bari mu sa wannan to haka. Yanzu kun ga yadda muka yi wannan hoton muka ɗora, mun yi shi da dama a gaggauce, to amma gashi wannan sai ka danna nan saving, ka danna saving gashi save to gallery, save to Funky, Instagram ko Facebook ko kuma wani abu daban. To yanzu dai bari mu yi saving a gallery. To wannan yanzu mun yi saving a gallery. Wannan shine yadda ake amfani da wannan application na Funky. Hello guys, don't forget to click on subscribe. Thank you. Yawa, to yanzu za mu koma, tunda mun riga mun gama da wancan bangaren, mun yi saving din shi duka gaba daya. To anan dai gashi za mu koma mu je balance maker, mu je mu ga yadda ake shirya hotuna kala da wanda ka dauko daya ka sa a gefen daya, duka dai ka jejjera su kamar da yadda muke gani sauran wasu mutane suke yi. Ka danna haka. To in ka danna haka yanzu ga su ne. Yanzu misali ka ɗauki wannan hotuna to amma da yake ana buƙatar guda huɗu ne, bari mu yi haka. A zo na mu duba resource na resource ɗin kuma ga hotuna kala. Yanzu wannan ɗaya, biyu, yanzu wannan kun ga cika, ya riga cika hotuna guda huɗu kenan. Yanzu in yi don haka kowane hoto za ku ga ya hau, ga ɗaya ana, ga ɗaya ana, ga ɗaya ana, sannan ga ɗaya ana, su huɗu duka sun hau. To haka in za ka canza column ɗin, yanzu za ka iya jera a nan wannan hotuna biyu, kaga ɗaya a sama ɗaya a ƙasa. Wannan hotuna biyu amma na sama ya fi girma, na ƙasa kuma ya zama ƙarami, kamar dai irin wani talla haka ko na wani kaya. Yanzu haka in ka fito ka shiga nan, gashi nan 1 photo, ga 2 photo ana, ga 3 photo ana, ga 4 photo, sannan ga 5, har gashi har zuwa photo 9 ba. Kaga hotuna ko da sun kai 9. To amma yanzu da yake hotuna huɗu muka ɗauko, bari mu yi amfani da mai hotuna guda huɗu. Yanzu kamar haka muka ga design na hotuna daban-daban. Wannan an jera su ga su haka, kun ga wajen hotuna guda biyu. Wannan ma haka gashi a jejjere, wannan ma haka, wannan ma haka, ga biyu ƙanana, ga wannan duka dai gashi duka dai different design. In kana so duka akwai a cikin wannan application. To shi yasa muka kawo muku shi domin kuma ku san. Yawa, kun gan su yawa, nan ga background, wannan shine background. Yanzu irin hotunan da za a mai da su ƙanana haka, a yi wani haka gashi a ɗan mammatse su zama wani kamar an yi cropping nasu amma in a cycle crop. To duka dai ga su nan in kuka gani duka, kun gani aka ga background shi ma. In ka zo background, kala-kalan background, yanzu ga different background ka sa a baya. Wannan duka wanda texture background kenan. Yanzu kamar nan duka fibre ga su nan duka sai gaba ɗaya sai wanda ka zaɓa. Yanzu in ka danna duka ga su nan different color, love style ga su nan da duka dai ga su nan sai wanda ka zaɓa ka amfani da shi. Yanzu in kai haka, wannan dai duka ga su nan, ga background, ga goodies, sannan ga text. Wannan shi ma yanzu in ka shiga goodies ɗin wani kaman ga su kamar wasu icon ne wanda za ka ɗan jejjera kamar ka ɗan sa shi su ɗan yi wani ado dai su haska ma hoto. Wannan su ne ga su sticker, su wannan su speed, ga su nan dai duka a nan in ka dudduba duka za ka yi. Duk ma'abota aiki da Android application kamar layin wani editing ko wani abu nan, to wannan dai in editing na hoto ne, to wannan gaskiya ya ishe ka editing ɗin duk wani hoto da kake buƙata. Yawa, yanzu shi ma ga shi ma da text, da duka irin wannan in kai saving haka, shi ma duka kamar yadda kai saving ɗin wancan, shi ma wannan haka za ka yi saving ɗin shi. Yawa, yanzu kaga wannan problem yana iya nuna amma already ya riga ya saving, kawai dai nuna ma wannan problem.
ka fita, ko da kai saving din shi zai iya zama dogo gashi. Yawa kun ga ba kowane lokaci bane ke nuna, amma hakan ma ba matsala bane, duka ya riga ya sai. Yawa to sai wannan kuma kun ga shi refresh, kamar irin wasu abubuwan da kai saving kai abun din su duka za ka yi refresh, za ka same su ga su duka a waje ɗaya ka jejjera su. To wannan shine, kuma za ka iya login mana ka ɗora profile email naka da ka yi register na application ɗin, yadda in kai already kawai kana uploading za su tafi har zuwa kan wannan account naka na wannan application ɗin kenan. Yawa to kasance da mu a cikin wannan shiri namu na zafafan application wanda muke kawo muku domin kuma kar ku bari a bar ku a baya. Shi yasa muke kawo muku wannan application ɗin. Akwai wanda muka yi su ta harshen Turanci, to amma dalilin da yasa mu Hausawa ne, that is kuma haka muke prouding da wannan harshen namu na Hausa, to shi yasa muke kawo muku wannan application ta harshen Hausa domin kowa ya amfana da shi. Wannan dai in editing na photo ne to gaskiya wannan ya ishe ka. To akwai wanda har za ka yi kalanda da wasu abu nan duka za mu kawo muku su a gaba. Amma mu abin da muke buƙata akan wannan channel ɗin kawai ka danna subscribe. In har ka danna subscribe to duk sabon bidiyo da muka ɗora to insha Allahu za ka gani. Insha Allahu da yarda Allah za ka gani. To mu ma dai haka, wannan bai kamata a ce mutanen mu ana yi kowa ana barin shi a baya ba. Yawwa sai anjima.